lafiya za ka zo kana dukan shi. Kun san me mun? A. Kun san me mun? Me ma? Za mu ba ku labarin abin da ya mun. To ina jin ka. Da Allah zo in ake ka. Ruwa za ka karban da mutala daya. Kai me fa? Kace me? Wallahi kudi. Kai in ba ya kariya wa Allah ya tsina. Allah bai san ba. Yanzu wannan abin ne ma kawai kama shi kana dukan shi. abin Ne yasa za ka rike shi. Naira 50 ba kuɗi ba ce. Kai. Gaskiya ba kuɗi ne. Danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora mun gode.